Sarauniya TV, tashar al'umma. Abin gaji ba da kalar wahalar da na sha ki sani da wata ki da tani zan ji muri na ga soyayya. Aikin san ina son ki ga wata yar magana in kika je ki gida ki tuna hata ba na san rigima amma san ki yanayi mini hauta. Doke ma ki sani za ya fi kyau min sasanta. Ni ban gaji ba tun da na ce ban gaji ba kin sani inda wata ki daɗa ni na san zanga soyayya. Dan Allah ki kula ni idan na gaza ki azani. Sore ya kama ni ya daure ni yayi bin rauni. Inda kin duba ni zakir baki yo sayani. Ki ɗaya zan watina ni mai kyawu na kamanni. Tunda na ce ke nake so ke ba ce min kina so na. No. Ai billahi lazi yau yarinyar nan in dare za ta kai sai na jira ta tazo yau sai na gaya mata abin da yake cikin zuciyata. Dan girman Allah ki da dan Allah dan annabi ki da haba baiwa Allah tun safe ke nake jira a gurin nan ya kamata ma ki tambaye ni ma menene dalilin da yasa na tsare ki. To me dalilin da ka tsaye da ni? Madalla kaunarki nake. Kauna fa? Yes. Saboda kullun na fuskanci nan ce hanyar ki ni kuma anan nake dan zama sha iska. To ran nan tun na ganki. Kawai na ji na kamu da sanyi. Ke bari in tabbatar miki da irin kaunar da nake miki. Rike wannan. iPhone? Ki sa sim card ɗinki. Ta kira ce wannan. iPhone ɗin? Yes. Kai ma na gode sosai. Wa'annan rike nan ki je ki makeup da 100,000 gaba ɗaya naki ne kawai buri na amince ki ce kina kaunata. Kai amma na gode sosai. Kar ki damu ba ki da matsala. Amma fa da matsala. Me matsala? Ina da saurayi. Ina da saurayi. Ke mahaukace ina ce ki an ga miki dan baliyan ne ni da zan dauki 100,000 da iPhone baki ki ce kina to ki je saurayin ke siya miki iPhone da 100,000 gafara mun daga mota ko ture. Sarauniya TV, tashar al'umma.